ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Tofa, jarumar Rahama Sadau ta fitar da sababbi kuma fitattun hotunanta. To masu kallo, jarumar Rahama Sadau kuwa ya san cewa ba ta sati ba ta saki sababbin hotunanta ba, wanda take posta su a shafukanta na sada zumunta. To masu kallo, ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu nuna muku irin hotunan da ta saki a wannan satin. Amma dan Allah kafin mu kai ku zuwa ga hotuna, ku danna mana subscribe da alamar like. Mun gode.